Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mai sauraro barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, tasha ta Taskar Media. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka mana liking, ka yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo. Kamar yadda muka ce muku, wa'annan su ne abubuwa guda 11 da za ka sani, ko kuma abubuwa guda 11 wanda mafi akasarin mutane ba su san shi ba a kan watan Ramadana. A ranar Juma'a 24 ga watan Afrilun 2020 ne musulman duniya suka fara azumin watan Ramadan a can lokacin baya kenan, wancan na baya, na shekarar 1441 bayan hijira, na wancan shekara da ya wuce. To wannan kuma gashi kamar yadda kuka sani, yau aka fara yin shi a yau kwana 13 kenan a watan Afrilu shekara ta 2020 da kuma 2020, wato ainihin 2021 kenan. Don haka wannan tasha mai albarka ta Taskar Media ta yi duba kan wasu abubuwa guda 11 masu muhimmanci da suka danganci wata mai albarka, watan Ramadana. Na farko, watan Ramadana ɗaya ne a cikin rukunan musulunci guda 5. Na biyu kuma a cikinsa ake samun daren Lailatul Qadari, wanda falalarsa ta fi na dare dubu, kimanin daren shekara 83 da wata 4. Na uku kuma, tun daga farkon watan zuwa ƙarshen ake buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta, sannan shaidanu a sanya su shaidanu, wato a ɗaure shaidanu. Na hudu kuma, azumtar watan Ramadana ke sanyawa a gafarta wa mutum abin da ya gabata na kurakuransa wanda ya aikata kenan. Na biyar kuma, a cikin watan Ramadana a daren Lailatul Qadari, Allah ne ya saukar da bayanin abin da ya hukunta faruwarsa na shekarar bana zuwa shekara mai zuwa, kamar yadda Alkur'ani ya ambaci haka a Suratul Qadar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Na shida kuma, sadaka a watan Ramadana ta fi lada. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan cewa wace sadaka ce ta fi, sai ya ce sadaka a watan Ramadana. Na bakwai kuma, a cikinsa Allah ya saukar da Alkur'ani dungurugum zuwa Baitul Izza a sama ta farko. Daga nan aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na takwas kuma, shine watan da in kai tsayuwar sallah don neman lada a darensa, Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka, kamar yadda Annabi ya ce. Na tara kuma, a cikin kowane dare na watan Ramadana, watan Ramadana ne Allah yake yanta bayansa masu ɗumbin yawa daga cancantar zaman wuta zuwa aljanna. Na goma kuma, shine watan da yin aikin umara a cikinsa yake daidai da aikin hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi ya faɗa a hadisi. Na 11 kuma, a wannan watan ne Annabi ya fi yawan kyauta, kamar yadda Imamul Bukhari ya ruwaito a hadisi. Mai sauraro, wannan shine na farko da muka fara kawo muku a cikin abubuwa na dangane ga watan Ramadana. Insha Allahu za mu kawo muku na biyu, shi ma abubuwa ne da ya danganci azumi na wannan wata ta Ramadana, da yadda za ka samu lada, ka samu ƙarin haske akan wannan wata mai albarka, wata mai tsira. Insha Allahu, ni ne naku mai karatu Ali Edosh. Sai mun sake saduwa da ku a bidiyon mu na gaba kan abubuwan da ya shafi wata mai tsarki, watan Ramadana. Mun gode.